Idan baka kashe fitilun gidanka da daddare, tabbas rayuwarka da na iyalinka yana cikin haɗari. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya koyar da mu kashe fitilu kafin mu kwanta domin kariya da tsaro a gida. Wannan sunna tana nuna hikima da tsari a rayuwar musulmi. A yau masana tsaro da lafiya suna ba da shawarar kashe wuta da na'urori kafin barci, wanda musulunci ya koyar da wannan tun da daɗewa. Kada a bar wuta ko fitila a kunne babu dalili. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci haka? Na ɗaya, dalilin tsaro. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana amfani da fitilar wuta, harsashi, kendir da makamantansu. Barin wuta a kunne na iya haddasa gobara. A yau kuma wutar lantarki, cajin waya, gas, na'urorin da ke zafi suna iya jawo hatsari don aka yi sakaci. Na biyu shine dalilin kare lafiyarka. Kashe wuta kafin barci yana taimakawa ƙwaƙwalwa ta huta, ba da barci mai zurfi, rage gajiya da kuma tashin hankali, da kuma kare ido daga hasken da ke cutar da bacci. Masana lafiya a yau suna cewa haske da yawa da dare na hana bacci mai kyau. Na uku, dalilin tarbiyya da tsari. Wannan sunna tana koya mana kula da gida, duba al'amura kafin barci, rashin sakaci da kuma zama masu tsari. Musulmi ba zai kwanta ba sai ya duba wuta, duba ƙofofi, duba yara, duba kayan gida. Na hudu shine dalilin tattalin arziki. Kashe fitilu da kayan lantarki yana rage kuɗin nefa, yana rage kayan lantarki daga lalacewa, yana rage asara a gida. Sunna tana kawo albarka. Abinda mutane ke sakaci da shi, barin fitila a kunne saboda sauki, barin cajin waya a socket har zuwa safiya, barin gas ko kuka ba a duba ba, barin TV ko fan a kunne babu dalili. Duk wannan sunna ta zo ne domin ta hana. Darasi ga iyali: uba ya tabbatar an kashe wuta, uwa ta kula da kicin, yara a koya musu tun da wuri, gida ya zama mai tsari kafin bacci. Idan kun fahimta, sunna ba wai ibada kaɗai ba ce, sunna kariya ce daga hatsari kafin ya faru.